cewa fataratan bi qahtin wa jadab, dan haka wani lokacin Allah ya tashi sai ya hori mutane ta hanyar ainihin fari da rashin ruwa, wataratan bi aduwin wani lokacin kuma da maki. Kowa ya san ana zaunan lafiya a Najeriya nan a lokacin da su Sardauna suka bayyana a matsayin shugabanni adilai, aka samu su Tafawa Balewa, aka samu su Awwalawo, aka samu su Azikiwe. Kowa yana gwagwarmaya ne ya za a yi yanta mutanen shi. Talakawan a lokacin da gaske suke, da aka fara samun gurɓacewa daga talakawan, da Allah ya tashi sai ya sallado ya turo makiya, sai suka bi dare ɗaya sai suka kashe waɗannan mutanen kirkin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su da suka hau, me suka yi wa ƙasar wanda ya amfanar da ita a cikin watannin da suka yi? Tun daga lokacin da su Agui Ironsu suka kashe su Sardauna har yau an sake samun wani shugaba wanda aka ji daɗin shi? Ba a samu ba. Wanda ya taho za a ji daɗin nashi, shi ma aka sake kashe shi Murtala. Wani ya sake tasowa za a ji daɗin shi, shine yar ado, shi ma ya mutu. Allah ya ƙi bar wa ƙasar wanda zai rahama mata. Me yasa? Laifin shugabannin ne? Laifin talakawan ne? Domin daga cikin talakawan ne aka fitar da shugabannin. To in wani ya zo mutumin kirki, sai Allah maɗaukakin sarki ya ga cewa bai dace da su ba. Wallahi in gaya muku sarahatan, waɗanda muka sha hira da su na sha faɗa musu, kuma ga wannan magana ina faɗi yau kasa ne ɗauka. Ina cewa da talaka suke cewa Najeriya sai mai gaskiya, suna nufin Buhari. Sai nake cewa Buhari bai dace da shugabancin ƙasar nan a irin wannan lokacin ba. Domin suwa zai shugabanta, suwa za su zama ministocin, suwa ne gwamnonin, suwa ne kwamishinonin, suwa ne campaign managers na Buhari. Kuɗi aka zo ana tarawa a cikin tim ɗin campaign Buhari. Campaign manager ɗin ya ƙara naira miliyan 60. Naira miliyan 60 campaign manager na Buhari ya tara, ya ƙara a cikin abin da ake nema. Da aka zaunar da shi a gaban Buhari, aka ce waɗannan figos ɗin fa sai ya ce a yafe mishi. Yana da 'ya'ya, yana da mata, bai sayar da zai ba, shine da ya samu wannan damar, shine ya ɗan ƙara a cikin bana fa 2011 ɗin da ta wuce, ba wai shekara kaza ba. A wannan hayaniyar da kuka yi ta yi, Najeriya sai mai gaskiya. Irin masu gaskiyar da suka kewaye Buharin kenan. Sannan shi wancan da yake ta kwarmato, je ka same shi, me ake ciki da shi tun a wannan lokacin? Zai yiwu mai gaskiya ɗaya shugabanci ƙasa? Ba zai yiwu ba, sai an samu masu gaskiya. A lokacin da Tafawa Balewa yake shine mai prime minister, ma'ana na ƙasa gaba ɗaya, Sardauna shine mai, shine premier. Mai gaskiya sama, mai gaskiya ƙasa. A lokacin talakawan su ma gaskiya suke so, sai aka ji daɗi. Amma kun san ya kai lokacin da talakawan suka lalace, da suka ji an kashe Sardauna, akwai waɗanda suka zuba ruwa a ƙasa suka sha saboda daɗi da murna. Yau waɗannan mutanen sun yi nadama ko ba su yi nadama ba? Saboda haka ku ji jama'a, babu shakka tun daga sanda Buhari ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ƙarara nake fitowa in ce a in dai maganar Buhari ne, no compromise. Dan girman Allah, masu ɗaukar kasusuwa na suna kai wannan madisan babban yafe musu ba in ba su kai wannan kaset ɗin ba. Ka je ka tambayi na Madisambo, lokacin da za a yi zaben shugaban ƙasa mun zauna da shi, ya ce Sabon Gari da Zaria ta rikice, wanda taimako za ka yi mana Malam Albani? Na ce to in dai maganar Buhari ne, no compromise. Sai ce Buhari ba zai ci ba. Sai na ce a wurin Allah ne. Na ce domin ranka ya daɗe, kai ɗinnan lokacin da ka fito takarar gwamna, wace hanya muka bi muka sai da kai a wurin jama'a suka yadda suka zaɓe ka? Allah ne ya kawo mana fasahar. A cikin kwana nawa muka yi na Madi campaign lokacin da ya fito takarar gwamna?
kamfen nawa muka yi, amma dangwala ƙuri'a ake, ana cewa tunda Malam Albani ya ce a dangwala nan za a dangwala. Amma ka san har a lokacin da ni kaina na ce a zaɓe shi a matsayin gwamna, so ɗaya na taɓa ganin shi. Ka san bayan ya ci gwamna sai da ya shekara ɗaya dindi sannan na samu damar yin magana da shi a waya ta hanyar matar shi. Ban taɓa buga mishi waya ɗauka ba, har shekara guda ban taɓa ganin shi ba. Na ce saboda haka maganar Buhari ba zai yi shugaban ƙasa ba, a hannun Allah ne. Abin da ya gaya kenan, ya ce Buhari dai ba zai ci ba. Na ce a hannun Allah ne. Me yasa Buhari ya zama musu tashin hankali? Me yasa yanzu suke ta propaganda akan cewa ai Buhari ya ce ba zai tsaya takara ba? Me yasa suke ganin Buhari a matsayin barazana in zai fito takara 2015? Me yasa jiya tashar AIT da Channel News da STV suka yi wa Buhari sharri cewa Buhari ya ce in kaza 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 2015 kaza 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 kaza? A yaushe a ina Buhari ya faɗi wannan magana? Duk wannan suna ganin matsayin barazana ce gare su. Amma tare da haka, ku ji ku talakawa 'yan uwana, ina faɗin haka ina cewa Buhari bai dace ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba, saboda ku talakawan ba ku dace da Buhari ya zama shugaban ku ba. Don in Buhari ya zama shugaban ku, hawan jini ne zai kama shi. Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'yar aduwa shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a, lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kudin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya daga kai ya kalle shi, ya ce sai sun kui da kai, ya ce sai ya dauka nazari ne irin na manya, sai ba shi wuri, ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu, heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza, sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata ya ba da kudin aiki naira biliyan 11 ya dauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba daya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar dan hudiyo su suka je suka kama sarkin Katsina, ya kama musu kafa, aka je aka roki a sako su, yaran su ne. Shikenan ta kare. Ina wanda suka cinye kudin yan sanda kwanakin nan na fensho, an sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan magana ta kare, yaran su ne. A irin wannan halin ne Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasa? Da wa zai yi aiki? Waye zai zama mai minista? Pasto Bakari da aka sashi, ka je ka ga irin corruption na Pasto Bakari a cikin cocin shi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka in kuna so Najeriya sai mai gaskiya, ku fara zama masu gaskiya ku ga kancin kanku. Kana da gaskiya tsakaninka da matarka? Kai shugaban kungiya mai gaskiya ne game da tsakaninka da mutanen kungiyarka? Kai shehin dariƙa kana da gaskiya tsakaninka da muridanka? Kai mai wa'azin masallaci kana da gaskiya tsakaninka da ɗalibanka? Kowa ya je wa kanshi bincike jama'a. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya zare wanda ya fi dacewa da 'yan Najeriya ya ƙaƙaba musu. Ku kiyaye, Allah ya ɗauki wanda ya dace da mutan ƙasan ne ya ba su. Suna so ba sa so, haka Allah yake haƙuri da ɗabi'unku. Yana so baya so, yayi ga abin da yake so, ba za ku bi ba. Don haka zai ci gaba da ɗora muku irin waɗanda suka dace. Gashi karatu ne yake faɗi, yau shekara 600 da rubuta wannan littafin da ke gabana. Yake cewa ayyukan bayi ne talakawa suke bayyanar wa talakawa a matsayin ainihin shugabanninsu. Sai yake cewa wataratan bi adu, ana nan sai ga su ujuku sun barke bayan gwamnati ta zauna, an kashe su Sardauna. Gawan ya zo yana shekara 28 ya zama shugaban ƙasa, matashi mai hamasa, ya zo da nufin gyaran ƙasa da haɗa kan ƙasa. To amma saboda talakawan akwai level na corruption,
sai Allah ya kawo su ujuku. Mawaki da kanshi na arewa mai ce dan tawaye ne mai himma, da gaske ujuku yake sai ya keta kasar. Ana nan an kwantar da fitinar su ujuku, su dimka suka taso daga Niger Delta, daga Middle Belt, daga tsakiyar arewacin Najeriya suka kashe Murtala. Aka zo aka samar da gwamnati